ya saya ka ji. Babanmu yana da kuɗi duk irin kuɗin da babanmu yake da shi amma wai ni kasuwa ni gaskiya umma ni ba zan yadda ba can ba za a kai ni ba wannan ni ba zan taɓa shiga keken nan ba wallahi. Yar Hausa ta ce kasuwa za ta kai ni. Kasuwa? Zan je in siyo kafet. Auren yata ne ya rage saura kwanakai kadan. Shine zan je in siyo kafet ta ce ba ta so sai na Malaysia. Ka to kuma ke yanzu na dauke ku kai ku kasuwa na gama kuna nema ku. Wani da kayan daki na hada aure za ta yi. Zan je kasuwa in sai kafet ta ce sai na Malaysia. Gaskiya umma ni ba za ka yi wani kasuwa garin nan ba. Ba mai sunan mama ba na ni gaskiya umma ni ba zan yadda ba wallahi. Malaysia? Aure saura sati 2. Gaskiya umma can fa za ta fi dan ni ba zan yadda siya ma wani guri ba. Sunan mama ba na son rigima ni ja nika kai na kasuwa ɗan agauraya in siyo. To da yake jin baki labari ba wani kasuwa yan agauraya ba dai kafe kike so ba. To a nan Najeriya na san inda ake sai da kafet din India, na san inda ake sai da na America, na san inda ake sai da na China, na san inda ake na Portugal, na Faransa, na Italy. Ke abin burgewa ma hada ma na India a nan Najeriya na san inda ake samu. Na fi ta farin ciki da wannan albishir da kai mun. A ina zan samu wannan kafet na Malaysia? To wannan kafet zaki iya samun shi a Jimjim Golden Nigeria Limited. Da gaske kake yi? Jimjim Golden Nigeria Limited. Idan muka je kasuwa kenan za mu tafi mu je mu samo wannan. Za ku same shi a Wuse Market. A Wuse Market wato ta can ba Irfa'i Plaza. Abba mai sunan mama bana. Bayan kafet ba wasu abubuwa na kayan ɗaki. La ila kin ta gurin wani fulo da naga suna sayarwa. Fulan nan canza kamaki. In kika sai shi fa kafin ki zo gida ya zama fari, gobe kuma ki ga ya zama ya zama ja. Ai kawai ku shiga mu tafi ai. Allah ya baka albarka. Junjun din nan. Umma tsaya. Me keke ka tabbatar in muka je da same shi a wallahi in ba a samu ba umma mu ce. Mu je dan Allah maka albarka. Mu je sai market. Je ka sai market. Ai kada ku damu ai. Ai ina gidan gari da. Ka tabbatar ka iya tuki. Ai ina damu kada ku damu da komai. Allah shi yake maka dan ba sai iya maka daure kai da kansa a bakin jirmi. Sarfi da sassaka wannan ayyana gurin mata ita kuma jarumu ta sanya mazan fama. Oga umar ya kake domin yau gaskiyar ka ka rike. To jama'a masu son kallon fima-fimanmu, a danna mana subscribe da zarar ka kalla bidiyo da ke cikin channel din nan. Kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa ga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.